Wannan da kuke gani sunanta selfie ring light, wanda yake rike waya ya kamata a ce ya mallake ta saboda matukar amfanin ta. Da haka ku zo nuna muku yadda ake amfani da ita da kuma yadda za ku same ta a farashi mai sauki. Ita dai selfie ring light ana ɗora ta ne akan waya ga wanda suke sha'awar video call ko kuma irin ɗaukar hoto ko TikTok ko na maka duk abin da ya shafi video ko hoto za ka yi amfani da shi a wayarka, kuma kana so kana yawo da shi irin fitila. Yanzu zamani ya zama na ɗan chilling fashion, ko kuma ma mutum yana son ya yi video call ko na makamancin haka, amma da daddare za ga yawancin wajajen mu babu wuta, to da haka wannan caji ake mata, kana jona ta a caji za ka kunna ta za ta ɗau malam time. Kuma idan ma kai mai yin TikTok ne, mai yawan yin bidiyoyi ko na makamancin haka, ko kana video call ko kana kauna bidiyo, kawai za ka ɗauke ta za ka sata a wayarka duk lokacin da kake so za ka yi bidiyo da ita. Da haka duk wanda yake sha'awar ta ko kuma ta burge shi yana so ya order ta, ku shiga kun downloading din application na wayar ku yi downloading din wannan application din namu sauki. Bayan kun yi downloading kun bude shi a category hudun nan da suke sama za ku gunda aka rubuta technology, kuna dannawa za ku ga sunan. Da haka ga ring light nan kun ganta nan mai hoton waya, kawai mutum zai danna ta. Bayan kun danna ta kun zabe ta, za ku je gun check out. Bayan kun je check out kai tsaye za ku automatically kun samu discount wajen 3% a kudin ta. Kuma bayan kun biya kuɗi kun saye ta za ku samu cashback. Abinda ake cewa cashback shine tukuici da za a bayar duk wanda ya saye ta, za a dawo da wani kuɗi a wallet ɗinsa ta yadda zai iya sayan wani kaya da ita. Wannan kawai garabasa ce wanda muka ba wa mutanen mu, don haka duk wanda yake sha'awar ya amfani da wannan garabasa zai iya siya kwanan nan, saboda nan da kwana hudu wannan garabasa za ta yi expire.